bari ba ku labarin wani shedanin sufi ko mutasawwifi daga nan Kano Bahaushe ne. Kun san jihar Plateau tana cike da Fulani, ban san ko kun san haka ba. Kamar yadda jihar Kaduna tana cike da Fulani ta bangaren kudancin Kaduna din nan. Wannan abin ya faru ne a gari kuma a ƙauyen Sumalan Tukur Almanar na Kaduna. Dan haka in ka ji kasar din je kaka same shi. Zannan su Fulani ne. To galibi za ga Bahaushe ya raina hankalin Bafulatani. Shi wannan ba Kano ne. Duk shekara sai zuba ainihin kayan shi a jaka, ashe da garin kwaki da sukari da ruwan shi da sauransu, sai samu sai saka a cikin babbar jaka. Idan ya zo ya samu ainihin Fulanin nan a rigar su, ya nemi su rubutu suna sha, ya nemi su ƴan ƙarerai irin na shehin nan ɗariƙa, duk suna yarda da shi. Saboda me? Saboda suna ganin shi wali ne. To baya cin abinci. To kaji inda babbar karamar take. So duk wani za su kai mishi abinci sai dai a zo a ɗauke, baya cin abinci. To amma yana da lokaci da yake fita wai ya fita bayan gari. To in ya zo sai ya ɗauke wannan butar ruwa, jarka ƴar gora, da garin kwakin shi da sukari da gyaɗa, da ƴar robar shi da cokali wanda yake shan gari, sai ya ɗauke sai ya tafi can daji, sai dai ya samu bishiya sai ya rataye. To idan ya fita kamar ya fita kashi ko fitsari ɗin nan, sai ya je ya sha garin kwakin shi sai ya dawo. Na kan Fulani sun kawo mai abinci baya ci. Karama tana ƙara ƙaruwa. Karama tana ƙara ƙaruwa. Ba su taɓa gani ya ci abinci ba. Duk kuma wannan karama ce. Ya tashi tafiya su haɗa mishi kaji, zabi, duka dai a yi mishi tsaraba. Wali ya zo ya zauna ya musu rubutu ya kaza kaza. Rannan yaransu sun je kiwo. Kiwo sai ya kai su can inda suke wannan shehi yake rataye. Garin kwakin shi da sukari. Yara sun gani sai suka ɗauka sai suka zo suka kawo baffa, gashi mun ga wata jaka. To Bafulatani yana zaune a daji, ka san wayan tsiya yake da shi, wato kallon kallo yake tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Shi yana ganin shi dolo, shi kuma yana ganin shi wawa, haka ake. Bafulatani ne yana buɗe jakar garin kwakin nan, ya buɗe ga ruwa ya ga sukari, sai kwakwalo shi sai tai sauri sai tai ridin. Sai ya ce wa yara ku kawo, amma ku yi shiru. Sai je sai ya ɓoye. Shehi ya tafi ya ci garin kwaki bai gani ba, ya dawo ya ci a kayan abinci kuma karama ta kalle. Ya zo zai yi wata uku ne. To kwana biyu shikenan sai kintsa ya ce a zai koma gida, akwai wata matsala mai gaggawa ta taso. Shi ne sai wannan dattijo ya ce a ya ce to karka mai da mu wawaye, wato mun gane garin kwakinka ne da kake ci aka sace, ba shi ne wannan ba? To shi kenan fa daga nan karama ta. Labari ne mai tsawo je kai sa Malam Tukur Almanar. Waɗannan irin abubuwan ko wallahi, musamman wanda ya san ƴan ɗariƙa na Kano da ƴan ɗariƙa na Maiduguri, wallahi tallahi baya musun waɗannan abubuwan. Amma ƴan ɗariƙuwa nan zariya da ƴan hayaniya ne, ƴan rudu ne. Yan ɗariƙa a Sokoto duk ƴan hayaniya ne, ƴan rudu ne. Amma ƴan ɗariƙa masu damfarar tsiya, to wallahi babu irin na Kano da na Maiduguri. Ina fatan kun gane. To kuma duk wannan damfarar tsakaninsu samu dukiya ne ta mutane. Allah maraukakin sarki.